alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau ma in Allah ya so yadda zan yi mana bidiyo ne a kan Instagram. Shin kana so duk wani wanda zai yi posting ko zai ɗora bidiyo ko hoto ko wani abu a cikin Instagram ɗinsa ya riƙa yin target ɗinka? Idan kana so a riƙa yin target ɗinka, to ka biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka saita Instagram ɗinka yadda kowa zai riƙa yin target, zai iya yin target ɗinka a cikin wani posting ko wani bidiyo da zai ɗora a profile ɗinsa na Instagram. Idan kuma ba ka son kowa ya riƙa yin target ɗinka yayin da zai ɗora wani bidiyo nashi ko zai yi posting na wani bidiyo nashi a cikin Instagram, to sai ka biyo mu cikin wannan bidiyo dai don ganin yadda za ka hana kowa ya riƙa yin target ɗinka a cikin duk wani bidiyo da zai ɗora a cikin Instagram. To da farko kafin mu shiga cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine halartarka na farko a cikin wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da tambaya ko ƙarin bayani ko kuma shawara, sannan ku taimaka ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta da na ‘yan uwa su ma su gani su amfana. To da farko dai sai ka buɗo cikin menu ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗo cikin menu ɗinka sai ka tafi domin ka lalubo application ɗin naka na Instagram. Bayan ka lalubo shi sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Instagram ɗinka yana buɗe ma fuskarsa kamar haka, sai idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun dama ka za ka ga hoton mutum, shine profile ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba kuma daga can sama ɓangaren dai hannun daman ka za ka ga wasu layuka guda uku, a wata wayar kuma ɗigo-ɗigo ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka sai ka taɓa wannan zaɓi na farkon, shine setting, ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska shi ma kamar haka sai ka taɓa wannan zaɓi na biyar ɗin, shine privacy, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba kusan daga tsakiya za ka ga an rubuta messages, to sai ka taɓa wajen wannan message ɗin ka shiga kamar haka. To messages ɗin nan kana shigowa ya buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙarshen, kusan ƙarshen na ƙasa, za ka ga an ce allow order to add you to group. Shin kana son wani ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa ko kuma ya riƙa yin target ɗinka a cikin wani group nasa? Dama dai bidiyon da nake so in yi mana ɗin shine ba kan target ba ne ba, na shafa'a ne, na manta. ‘Yan uwa da Allah ku yi mana haƙuri, zan yi mana bidiyo ne dai akan shin kana son wani ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa na Instagram ko ba ka so? Idan kana so, to gashi nan zan nuna mana yadda za ka saita Instagram ɗinka yadda kowa zai iya ajiye ka a cikin group ɗinsa na Instagram. Idan kuma ba ka son kowa ya riƙa ajiye ka a cikin Instagram ɗinsa a cikin group ɗinsa na Instagram, to shi ma gashi nan zan nuna mana yanzu insha Allah. A zaɓi na farko aka ce everyone. Shin kana son kowa da kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa na Instagram? To idan kana so sai ka taɓa wannan zaɓi na farkon, gashi nan. Idan ka duba daga ɓangaren hannun daman nan naka ga wani blue na a zagaye ya yi cycle, to shi dama ina kai, to sai ka bar shi a haka. Shine aka ce you can be added to group by everyone. Ma'ana kowa da kowa zai iya ajiye ka a cikin group ɗinsa except by people you have blocked, in banda mutanen kurin da ka riga ka yi blocking ɗinsu, su ne kurin ba za su iya ajiye ka a cikin group ɗinsu ba. To idan shi wannan zaɓin na farko kake so, sai ka taɓa shi, shikenan. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa a Instagram, to gashi nan sai ka taɓa, sai ka zaɓi zaɓi na biyun nan, shine only people you follow.
iya kawai mutanen da kai following su ne kurin za su riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsu idan sun buɗe a cikin Instagram. Shine aka ce people you follow or have messaged before can add you to group. Su ne kurin iya mutanen kurin da kai following su ne kurin za su iya ajiye ka a cikin group ɗinsu. To idan wannan zaɓi na biyun kake so to shi kenan sai ka taɓa shi kamar haka, za ka ga wannan blue ɗin ya dawo kan shi da ka taɓa kamar haka. To shi kenan ka koma babu wanda zai ajiye ka a cikin group ɗinsa face sai waɗanda kai following. Idan kuma kana son kowa da kowa ya following ɗinka ne ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa, to sai ka sake taɓa wannan na farkon, za ka ga blue ɗin ya dawo kansa kamar haka. To shi kenan. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma Key TV, don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to don Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyin. Sannan kuma idan kana da ƙorafi ko kuma shawarwari ko kuma tambaya, to don Allah sai ku ajiye mana a comment section. Idan kuma don Allah kuma yan uwa ku taimaka ku yi sharing na wannan bidiyo namu zuwa kafafen sada zumunta domin yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.